Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa da ku a bangaren mu na takaitattun labaran yammacin yau Lahadi 6 ga watan 8 shekara ta 2023, wanda yayi daidai da kalandar musulunci 19 ga watan 1 hijira ta 1445. Ga takaitattun labaran duniyar. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya ce yana son su yi sulhu da Kwankwaso kamar yadda addini ya tanada. Wani marar lafiya mai kariya a kafarsa ya sace motar ɗaukar marasa lafiya da magunguna a cikinta a jihar Kano. Sheikh Yasir Al-Kamil dan asalin kasar Misra ya rasu yayin da yake karanta Al-Qur'ani mai girma a cikin office dinsa. Kungiyar kare haƙƙin aure ta Najeriya za ta tattauna yuwuwar canja farashin aure don saboda maza su ƙara sanin darajar mata. Amurka na son Najeriya ta fara tura sojojinta zuwa ƙasar Nijar. A gefe guda kuma ta ce za ta ci gaba da tallafawa ƙasar ta Nijar da abinci. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wato Abdullahi Umar Ganduje ya ce wasu 'yan bani na iya ne suka bayar da sunan Maryam Shitti don nada ta ministan daga Kano ba tare da saninsa ba. NDLEA sun kama wasu mutane biyu da suka yi ƙarya cewa ma'aurata ne da ke da niyyar zuwa India domin rashin lafiya da hodar Iblis boye a al'aurarsu a jihar Lagos. Shugaban jam'iyyar APC wato Abdullahi Umar Ganduje ya ce lokaci ya yi da Kwankwaso zai sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Dakarun sojin sun dakile harin mayakan ASWAP da kuma kashe 'yan ta'adda masu yawa a jihar ta Borno. An tafka babban asara a wani sashe na tsohuwar kasuwar Gombe bayan wasu ɓatagari da suka bankawa kasuwar wuta. Masu ruwa da tsaki a harkar ilimi a jihar Oyo sun yi kira ga gwamnatin jihar da ta ɗauki matakin gaggawa don ceto makarantun firamare na gwamnati a faɗin jihar. Rahotanni daga kan wasu iyakokin Najeriya na cewa motocin dakon kaya da dama na dawowa ƙasar sakamakon rufe kan iyakoki da jamhuriyar Nijar. Mutum 22 sun mutu a hatsarin mota a Morocco. Mutum 15 sun mutu sakamakon hatsarin jirgin ƙasa a Pakistan. Girgizan ƙasa a gabashin China ta ruguza gidaje tare da jikita aƙalla mutum 21. Gobarar daji ta ci gaba da yaɗuwa a kan iyakan Spain da Faransa. Da wannan ne muke cewa ku ci gaba da bibiyan Al'ajabi Online TV don samun takaitattun labaranmu da zaran mun saki.